Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan jirgi namu mai albarka, wato jirgin gidan TV namu Ma Online TV. A daidai wannan lokaci muna tare da wani fasihin matashi haziki wanda Allah ya masa basira ta ƙirƙirar zane ba tare da ya kalla ba ko kuma ya kwafa. Allah ya masa basira wannan matashi, wanda a wannan lokaci zai gabatar mana da kansa, zai ba mu ɗan takaitaccen tarihinsa game da ƙalubalen da ya samu da kuma irin nasarorin da ya samu. Da farko za mu so mu ji sunanka. To, ina muku barka da zuwa wannan ziyara da kuka yi a gare ni. Na ji daɗi sosai, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV, sannan kuma muna addu'a sosai Allah Ubangiji ya ba ku ci gaba, don kuna ƙoƙari don ganin matasa sun ci gaba a rayuwarsu. Da farko dai ni sunana Salisu Suleiman, amma ana kira na Salisu Campus. Farko zan fara bayani na, ni mutum ne wanda ya kasance na iya drawing, wato art, zane. To duk zanen da nake yi ina yi da kirkira ne, ba wai dai sai na kwafa ba. Don abokai na wanda suka yi iya zane sosai suna cewa gaskiya kafi mu, ni kuma ina tawadu, ina kaskata da kai, ina cewa ni kun fi ni gaskiya, saboda ni yaron ku ne. Su kuma suna cewa a'a ai mu ba ma iya yi da ka, kai kuma in kai hasashe kana yi ma. Sai in ce to alhamdulillah, fatan da kuke mana alkhairi ni ma ina yi muku 100% fiye da nawa ma. Saboda haka kaɗan daga cikin abubuwan da kuka zo kallo, duk da dai ban shirya ba, amma kuka zo wannan ziyara ta bazata, ko ba gaskiya ba. To amma kuma ina farin ciki akan wannan. Amma yanzu kaɗan daga cikin zaren da nake yi, jiya da shekaran jiya an ɗiba an tafi da su. To amma kuma sai wanda ba a rasa ba na training, saboda kaga hannu ya ɗan yi abin nan, ko ba haka ba. Allah ya bamu wannan basira, ko muna godiya da Allah, kuma mun yarda da wannan basira da Allah ya bamu. Saboda kaɗan daga cikin zaren da nake yi gashi nan sai in ɗan saka a bango, wanda idan mutane suka gani, to in Allah ya yarda irin wannan zane, kawai ina zaune ne kawai sai na ji kawai Allah ya ban basira kawai na yi. Da kuma irin wayannan gashi nan skeleton gashi nan a jikin bango, duk da dai wanda su da suke kawo aiki sun karɓa abinsu. Ga kuma polo wanda da ka nake yi, shi ma ba wai kwafa nake ba. Ga kuma hannu irin na masoya soyayya gashi nan. Sannan kuma bayan mai sauraro ya ga wannan, mai kuma kallo a TV ya ga wannan, sai kuma ya koma can wajen, sai ya ga hannu shi ma dukka gashi nan irin na masoya ne, wanda in Allah ya yarda kowa ya gani zai ba shi sha'awa. Bayan wannan kuma ga wannan, ɗazu na zauna sai na zana shi, da na zana shi da ka, ba wai tare da na kwafa ba. To wannan ma kuma muna godiya da Allah da wannan fasaha da Allah ya mana. Bayan wannan kuma ga wannan giwa ce na zana ta, da na zana giwar ga ta nan. Amma kuma ina addu'a Allah ya Ubangiji ya kawo ci gaba a wannan gidan TV, sannan kuma waɗanda suke yi wanda ba mu sani ba, Allah ya ba su ci gaba. Ubangiji dan haskenka, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba su ci gaba. Sannan kuma ga wannan, shi kuma zaki ne na zana shi a jikin bango gashi nan. Sannan kuma ga jelarsa a ƙasa, sannan kuma ga shahu a sama. Duk da dai ban san dai za a zo ba, ban san za a zo ba. In kun jiyo ga kuma lambobi da ake bugawa na adaidaita da sau, ga wannan duk gaba daya mun dai gama gaba daya dai. Ga kuma wani zane nan wajen a taikace kenan. Amma kuma wannan gidan rediyo mai albarka, duk da dai gidan TV mai albarka, na yi kuskure. Duk da dai wannan abu da aka kawo suka zo kallo, saboda su yada kowane mai sauraro da kuma mai kallo, tunda gidan TV ne, ya gani da idansa ba sauraro ba. To in Allah ya yarda gashi nan zan nuna muku. Kamar yadda ka nuna mana waɗannan zanennuka da Allah ya baka basira kai, wani irin ci gaba ka samu a rayuwarka a wannan zane da kake yi daga ran da ka fara zuwa yanzu? Ci gaba dai da nake samu alhamdulillah. Duk abin da zaka dan yi, wani ya zo ya ce da Allah ka dan taimaka mai da wani abu ta fannin zanen, ka dauka ka bashi, ko da sai ya kai da kuɗinka kuma ya rike, to wannan in kai hankali zaka ce Allah ne ya baka ci gaba har ka samu ma. To dama na ƙasa kuma daga na sama yake samu. Wannan shine dan ci gaban da na samu. Wani irin naƙasu ka samu, ma'ana wani irin ƙalubale kake fuskanta game da irin wannan harka ta zane? To na ƙasa dai da nake samu ba a rasa na ƙasa.
a yanayin zamantakewa na rayuwa. Na ƙasa da nake samu idan na yi zane sai kuma a ƙi biya na kuɗin ko a bar rabi, ƙarshe kuma a ƙi bani, sai a ta faɗa min cewar karka yadda karka yadda karka yadda. Ni kuma sai daga to duk wanda ya cuce ni to wata ran fa zai iya zamanto kuma ya taimake ni ma, to sai na haƙura kawai. To a wani abu ne baka sha'awa har kaga ka shiga zane a rayuwarka? Ba sha'awa ya bani ba, tun ina primary school kawai muna ɗan gwagwadawa da abokaina haka, sai naga in dai nayi abu sai ya yiwu, su ma kuma in suka yi sai su yiwu, so suka daina yi gaba ɗaya, ni kuma sai na cigaba. To a takaice kana ganin daga wata shekara ka fara zane zuwa yanzu? Aƙalla ka kai shekara nawa kana zane? To tun dai in dai na fara zane sai kuma na daina gaba ɗaya, sai da shekara 5 shekara 6 ban ƙara ɗaukar fensir na gwada ba. To tun da kuma na koma ina yi, to kuma ban daina ba har yanzu sai nake yi. Amma kuma shekarun da na fara yan lokutan baya, shekara 15 ne, shekara 10 ne, gaskiya zan iya mantawa, tunda ina yaro na iya. Daga nan da ka fara zane zuwa yau, wani abu ne ka zana wanda ya baka wahala? Wanda ya bani wahala sosai, da akwai zane na zaki. To shi wannan yana ban wahala saboda in zaka zana abu sai ya fito ra'ayi aini. Sannan kuma da akwai lokacin da nake soyayya da budurwata, da na je sai na ce ta Allah ta ce in bata hoto na bata hotonta, sai na ce a'a ni ma ina so. To da na ga dai ta dame ni, sai na ɗauko hoton nata sai na kwafa, sai na ce to zaɓi ɗaya. Da ta gani wannan zane sai hankali ya tashi, kawai ta ce ta fi son zane akan hoto. To sannan kuma na je gidan yayata Kaduna, ita su Fati Kikiyo ta take wasan Hausa, gidan yayata haka, sai ta zo da ce dole yana zana mata Sani Danja. To na ɗauka na zana mata Sani Danjan, in ka gani zaka ce shi ne kawai ba ma hoto. To a lokacin da ka zana Sani Danja, ka kalli hotonsa ne ko kuma da ka zo maka matsayinka na wanda kake kallon sa a TV? A'a, na kalli hotonsa ne, ina kallon sa na zana, amma kuma kayan jikinsa sai na ga cewa to bara in canza saboda in an kai mai shi ma ya yi sha'awa. To a cikin yanayin abubuwan da kake zanawa, wani abu ne wanda ya burge ka a rayuwarka, wanda har yau yana burge ka? Wanda ya burge ni sosai a rayuwata, wanda yake yawan kuma burge ni sosai, in dauki abu kawai sai da yake ni mutum ne mai mutane mai samari da yawa da yawa, in dauki biro da takarda ko in na zaga mutane su zauna ko sai in zana wani kala abu na soyayya, sai a ta cewa kai yayi, wani ma sai ya ce gaskiya ni na fi son wannan ko ya dauki. So mai burin da kake fata a cikin zuciyarka a rayuwarka akan harkar zane? Burina idan mai kallo a gidan wannan TV mai albarka Ma TV in ya kalle ni ya ji ya kamata a ce wannan na taimaka mai, to ina alfahari da wannan taimako da zai zo. Sannan kuma ƙarshe kuma in ya taimaka min dai ba dai a ciya komai. To kasan taimako yana da fuskoki da yawa, a kira ka a baka kuɗi ko amma taimako wannan iri shine ba mu fahimce ka ba. To taimako yanzu da za a kira ni a bani kuɗi ko zan ce alhamdulillah, zan ji daɗi, zan kuma yi amfani da kuɗin nan ta hanyar zane na da bunƙasa shi. To amma kuma aka ɗauko ni aka sani a wata hanya to zan ji daɗi, sannan kuma wannan hanya zan riƙe ta da kyau, sannan kuma wanda ya kasance su neman fatan alkhairi masu bai sun san bar da mugunta, to za su so na samu wannan hanya, don na fi son hanya akan kuɗi. To a ƙarshe wani kira za ka yi ga gwamnatin Najeriya game da irin ku wanda Allah ya bawa basira da fasaha ta ƙirƙirar abubuwa? To gaskiya gwamnatin Najeriya gaba ɗaya abin da nake so da ita, hatta state din ma abin da nake so da ita, ta dage ta nutsu sosai cikin ikon Allah da take cikin mulkinta, ta samu samari duk wanda ta kasance yana da wani baiwa, to da Allah ta jawo shi a jiki ba tare da wahala ba, ta tara su in ta tara su sai kawai ta tantance mutane wanda ya kasance za su iya sa ido akan me wane ya iya, me wane kuma bai iya ba. Wanda ya iya sosai sai kawai ta ƙara bunƙasa shi, wanda kuma bai iya ba to ai so yake yi a ga shi ma ya iya, ka a kore shi, sai a ƙara ba shi dama a hankali sai kawai ya ci gaba. To muna matuƙar godiya, kuma Ma TV a shirye take kware da gaske wajen ci gaba da zakulo matasa wanda suke da hikima da fikira da kuma
kirkira. Abinda muke bukata dai da ku masu kallo shine kar a manta a ci gaba da share link din nan na Ma TV wato MMA TV online. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da za su nishadantar, ilmantar a lokaci guda amma da faɗakarwa. Muna godiya campus.